annabi kai nake waya mu sai da sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa ya annabi kai nake waya mu sai da sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa bismillahi arrahman sunanka na safar lamari ya annabi kai nake waya dirizi ko wuya Allah kai ke cikan kudiri ya annabi kai nake waya ka kare salati ya rabbana a gurin sirrin kauye da gari ya annabi kai nake waya Ali da sahabbai sun ci gari ko yaushe sun samu rufa sai na Fatima maulatina da yabanki na zamo dan gari komai na bi gurin ku na imana san ba amin jikiri yau mana zaki dafa mini domin kirji ya kara fari da an ce sai ya dafa makiya ko sai suka mazufa ya annabi kai nake waya mu sai da sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa sauki ya samu injinan duka su ne ke fama agaji ya annabi kai nake waya sun nika mana haka za mu gari ko yaushe dan kar mu gaji ya annabi kai nake waya maulana shehu tijani da barhama masu mana agaji ya annabi kai nake waya tafiya halara dole sai da kuma lamun markaya mai tallafa sallama ga ango na Khadija mai sa kafirai fargaba sallama ga sirri hakikati mai sanya al'umma a gaba sallama ga karshen komai farin hakika al-Mustafa dan yaban kai yana gyaran zuciya hadi muhudi al-Mustafa ya annabi kai nake waya mu sai da sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa saman mai cikar matsayi mayin da lalibar barba ya annabi kai nake waya hanya dodar da babu kaya inda rijal suka nufa ya annabi kai nake waya na ji mun sarayya makura ya annabi kai ne a shafa annabi kai nake waya ranar da kowa ke bida ranar da ba wani mai tallafa amintaccen da Allah yake ko yaushe yake ta kula komi yayi daidai ne yayi dan shi rabbi yake kalla shalili ne na gaba kilahu malam ka cire hula a taba shi yanzu ya dauki mataki sai al-Mustafa ya annabi kai nake waya mu sai da sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa nazarin kallo a bari wa gani baki buriti aka san da shi ya annabi kai nake waya magana jari idan kai ya kaifin hankali na kau da fushi ya annabi kai nake waya gaskiya ita ke rata jiki so na kara mana karsashi ya annabi kai nake waya barin hakikati ya dabar da halittu ka ji barbar fa sanin abin da ya yi wuya buyan komi karshen lamari bai taɓa saɓar rabu ba hasken shi ya cika sadari haƙuri adam mai yin shi ne malizimcin shirya na gari haske ya zo abin dogaro buri ya samu an tallafa ya annabi kai nake waya mu sai da sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa
na jiki ya annabi kai nake waya sarkin zati hakikar kace rama mai sanya a mai da buki ya annabi kai nake waya Allah ya ke bayanta abu da cika ruhi mai sanya haki ya annabi kai nake waya kai sheka nake cikin ladabi ya annabi mai wala saufa biyi barka ta game ko ina har gobe ba za a yi nabiyinta ba domin kafi gaban samuwa sai ya nisa kalin muna marhaba kai na bai sagare ka saraki abin yabo kai ne gaba inda kai ke nan masoya suke ya rasul kai ne barbar fa ya annabi kai nake waya sai na sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa zuciya na san na gyaruwa inda soyayyar da a ciki ya annabi kai nake waya asara san wani kan ma'aiki kai jama'a mu kwana biki ya annabi kai nake waya bayyana abin da ke ranka raina ma'aiki da ciki ya annabi kai nake waya a guri mai sanya tuma dukkan komi manzon Allah ta nufa ka ce waye idan ya taka kasa ba sau banda sayyidina waye idan yana tafiya bai wage banda dan amina waye ruwa ke zuba a yatsunsa domin mu samu gina zaki kura barewa maciji da borsin san an tallafa ya annabi kai nake waya sai na sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa waye girgije yake wa inuwa bishiya tana amsa da'awa ya annabi kai nake waya waye da ba domin sa ba da yanzu ma ba mu rayuwa ya annabi kai nake waya shi ne ya yaki jahilci tun yana jariri mai takawa annabi kai nake waya haba annabi namu yayi daban shi ne kadai mai dutsen safa malan kadai na shashanci annabi kadai za ka rika ya fi uwa har da uwa da uwa ka je ka bincika shi ne kadai tilo gari shi alkibla ne maka kuskure ta sallata wargaje dan uwa kar ka yi lafa ya annabi kai nake waya sai na sadata almuni ango na Khadija al-Mustafa alhamdulillahi ma'aiki na anan zan dakata ya annabi kai nake waya ba wai dan na gaji ba yabanka shine mafita ya annabi kai nake waya Hamisu ba ka fushi ga yaba basira babu fahimta annabi kai nake waya ya da ganin na yi ladabi a gaban ka na zo ka tallafa